taɓa shan matsin lamba daga iyaye su ce lallai sai kin karanta medicine a jami'a? Mafi yawan lokuta iyaye na zaɓa wa 'ya'yansu abin da za su karanta a makarantun gaba da sakandare, ba tare da la'akari da cewa shin yaron yana son wannan course ɗin ko a'a? Shin ƙwaƙwalwarsa za ta iya ɗaukan darussan da suka shafi wannan karatun? A dalilin tursasawar iyaye sai ka ga matasa sun shiga jami'a amma ba sa mai da hankali wajen yin karatu. Daga ƙarshe su gama makarantar da sakamako mara kyau. Idan ba a yi sa'a ba ma ba sa gama karatun, sai ka ji an shiga zaman kashe wando ko shaye-shaye da tsananin damuwa. Amma fa su ma matasan da nasu. Wasu ba su ɗauki zaɓin course ɗin da za su karanta a jami'a da muhimmanci ba. Ba sa zama su yi duban tsanake, su duba wani ɓangare suka fi ƙarfi. Kawai sai su dubi abin da ƙawayensu suka zaɓa ko kuma manyan courses ɗin nan da aka fi alaƙantawa da samun nasara. Misali, duk wani ɗan science in ka tambaye shi zai ce maka medicine ko engineering. 'Yan art kuwa za su ce maka law. An riga da an camfa in dai ba waɗannan manyan courses mutum ya karanta ba, shi da samun nasara har abada a rayuwarsa. Yanzu ku duba shahararren mai yin design ɗin motocin nan na arewacin Najeriya mai suna Jelani Aliyu. Ai har ya fara karanta architecture a ABU Zaria. Amma da ya fuskanci wannan course ɗin ba zai kai shi ga cimma burinsa na zama mai zanen motoci ba, sai ya ajiye ya koma kwalejin kimiyya da fasaha na birnin Kebbi, inda ya gama a matsayin ɗalibi wanda ya fi kowa a ajinsa. Daga nan ya tafi Amurka inda ya karanta fannin zanen motoci. Gashi yanzu ya zama abin koyi? Kuma akwai ire-irensa da dama. Iyaye na buƙatar su fuskanci inda hankalin yaro ya fi karkata, sannan su taimaka wa yaron, su ƙarfafa masa gwiwa kan baiwar da yake da ita.